Ramadan wata na alfarma ya zo, azumi watan ibadar Allah mai girma ya dawo. Ramadan wata na alfarma ya zo, azumi watan ibadar Allah mai girma ya dawo. Watan ibadar Allah. Kafin na furta komai zana kira Ubangiji na, mai bani ko da yaushe shi ke sai ta lamurana. Yau ma gare ka nai rogo masani na sirrika na, yarda da ni gaba ni ko zan faɗakarwa ga masoyana. Gare shi abin da bai da tamka, ma'ana ka ƙara yarda gun Mahamudu da annabinka. Ali da duk safai ba sa saba ka'idarka, sun yi rubo da duka sunnar wanda ya fara ambatar ka. Cikin watan ilahu yake saukar da rahamarsa, ƙofofin yardar Allah ke buɗe ni'imarsa. A cikin sanin ilahu yake yantar da masu binsa, sai mu kula a koda yaushe domin samun rahamarsa. Zan kula da ibada kare miyo sakewa, a cikin wata na alfarma kuma tashi mai tsayawa. Mu kula da mabukata domin neman dacewa, mai guzuri da ayyukan alkhairi kar mai dainawa. Muke roƙo Allah ka saka mu, Maryam Said Khadija